والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين dan uwa iyayen mu mata ina yi muku sallama ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wannan haduwa ta mu ta yammacin yau asabar wanda yake 15 ga watan rajab hijran manzo sallallahu alaihi wa sallam 1445 wanda ya daidai da 27 ga watan 1 2024 miladiya Allah ya hada mu a wani wannan masallaci na masallacin Modibba ko Masjidil Umma Gombe anan layin Modibba Road kenan Masjidil Umma karkashin wannan kungiya ta Safinatul Najati wanda muka samu gayyata mu zo mu dan tattauna shawarwari duk da yake muna da wani program yanzu ma uzuri na baya cewa zan zo nan ko minti 25 da ni in ya so sai mu wuce inda zamu wani program na amirori da suka zo daga duk arewacin Najeriya wanda duk irin aikin ku suke ko shakka babu nasihar da nake so in yi mana musamman ku a matsayin ku na mata to kuna da buƙatuwar abubuwa da yawa nasihata ta farko akan ita kungiyar taku ta Safinatul Najati addinin musulunci mu sani kowa da gudunmuwar da zai bayar kuma kowa akwai abin da ake jira ya bayar na gudunmuwa ko mace ko namiji shi yasa za ku ga lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam mata sun ba da gudunmuwa mai karfi wajen yaduwar addini kuma ta kowace fuska hatta a filin jihadi mata sun ji akwai wacce ma za ta yi shigan maza ta fita ta yi ta jihadi fada akwai wa'anda za su maida jihadin da suke bayarwa na jawo marasa lafiya dauko wa'anda ba su da lafiya da kula da su akwai wa'anda suke abubuwa da dama wato wanda yake nuna kenan lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam in aka ce mata sun ba da gudunmuwa har a filin jihadi to ya kake gani dangane da sauran rayuwa dan haka zamu ga mata sun ba da gudunmuwa wajen jihadi su suke fita su kula da marasa lafiya su yi jiyar wanda aka yi wa rauni su kai ruwa da abinci da doro dafa dafa abinci da kai ana cikin yaki in aka ce ana yaki duk wanda ya ji rauni a dauko shi kuma su je su dauko shi wannan yake nuna suna shiga filin yaki domin idan aka soki mutum da mashi ko aka sare shi ya fadi kasa su za su je su taho da shi su zo su ajiye shi a inda ake jiya su yi jiyarsa mata sun ba da gudunmuwa a wajen manzo a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam na ilimi mun san shawarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa a wajen nana Hafsa a sulhul Hudaybiyya mun san yanda nana Aisha da sauran matan manzo sallallahu alaihi wasallam suka zaman to shugabannin fatawa da rawaito hadisi nana Aisha tana cikin mazaje guda 7 waɗanda suka fi kowa yawan hadisin lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam da aka ce sab'un min as-sahabi fawqa al-alf qad naqalu Abu Huraira, Sa'ad bin Jabir, Anas, sai aka ce Sadiqatun wa Ibn Abbas kadza bin Umar. Yace akwai mutum 7 na sahabbai sama da hadisi 1000 suka rawaito. Daga cikin su Abu Huraira, Sa'ad, Jabir, Anas sai aka ce Sadiqatu. Wato Aisha, Sadiqatu bintu Siddiq. Kaga sun ba da gudunmuwa wajen ilimi. Na rawaito hadisi na tafsir haka in ka taho a tarihi mata suna ba da gudunmuwa a daula sun ba da gudunmuwa a daula al-khulafa'ur rashidun so da yawa ana zuwa aje a tambayo duk wani abu da ya shafi gidan manzo sallallahu alaihi wasallam sai a ce aje a tambayo matan manzon Allah sahabbai da yawa sai su yi niki gari su zo su tambayi Hafsa ko na Aisha ko Zainab duk daga me aka yi kaza da kaza su ba da gudunmuwa
kaga sun bada gudunmuwa a da'awa sun bada gudunmuwa a ci gaban addini manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ji wajen su a bikin sallah ya musu wa'azi ya ce ku yi sadaka ku tserar da kanku daga wuta mata su fito da dukkan kayan adan su da gwalagwalan su da menene kai ɗaya daga cikin Zainab mata Abdurrahman bin Auf da ta fito da gwalagwalanta ma da kayanta mijinta shi take ita take ciyar da miji ta ciyar da ƴaƴansa ba nata ba fa to kuma tace duk da haka sai ta yi sadaka bari ta dauki gwalagwalanka ta yi sadaka ta dauki gwalagwale za ta yi sadaka Abdurrahman bin Auf yace ai ni da ƴaƴana ya kamata ki ba tace a to sai na je na tambaye manzo sallallahu alaihi wasallam taje ta tambaye manzo Allah tayi isu aka mata isu Zainab ta zo manzo Allah yace wacce daga cikin Zainabubun yace Zainab matar Abdurrahman bin Auf yace shigo da ita ta iske wata Zainab din mata zo suka zo ka zaburar da mu mu yi sadaka mun cire awarwaran mu mun cire gwalagwalan mu mun cire duk abin da muka mallaka domin mu tserar da kanmu daga wuta ka ba mu amma kuma mazajen mu sun ce su suka fi cancanta su talakawa ne sai manzo Allah yace to kuna da lada biyu in kuka ba su kuna da ladan sadaka da ladan mi da ladan zumunci suka je suka ba mazajen su kaga sun ba da gudunmuwa mata sun ba da gudunmuwa wajen rayuwar maza da dama kowa ya san mata Abdullahi bin Zubair kai Zubair bin Al-Awwam mai kudi ce ita take sana'o'i amma hatta ciyawar doki ita take yi ta yi noma ta yi komai kuma ta zo ta ciyar da shi ta shayar da shi wato rayuwar mace ba rayuwa ce ba da za ta takaitu ta ce ita ba za ta ba da gudunmuwa ba za ta ba da gudunmuwa a da'awa za ta bi gudunmuwa arzikin da Allah ya mata ta rinka tserar da kanta daga wuta za ta ba da gudunmuwa da komai kuma wani albarka da Allah ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa mutum uku Allah madaukakin sarki yace kan sadakar da miji yayi mutum uku Allah zai gafartawa ya ba su ladan sadaka na farko matar da tayi abincin duk abincin da kika dafa duk miji abin da ya kawo ko kankana ya kawo ko me ya kawo kika ba makota kika ba marasi to sai an baki lada kina daga cikin wannan da kika cancanta wannan sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wanda ya ba da shawarar ayi da dan aiken da aka aika shi yasa sai malamai suka ce mace za ta samu wannan falalar guda uku ki cewa mijinki Allah mai gida ni ina ganin akwai makota kaza ba sa abincin safe ba sa abincin dare mu rinka taimaka musu mana kin ga kin shiga cikin wanda manzo Allah wanda ya ba da shawara kuma yace to taimaka musu in kika dafa ki ware kwano ki kai kin shiga cikin wanda ya dafa sannan kuma ki aiki tashi da kanki ko ki aiki ƴaƴanki su kai kin sa ƴaƴanki a cikin ladan har manzo sallallahu alaihi wasallam yace alhamdulillahi allazi lam yansa khadamana godiya ta tabbata ga Allah wanda bai manta ba hatta masu mana hidima ƴan aiken mu sai da ya sanya su cikin lada to wannan kaga duk falala ce da mace za ta samu dan haka kowane fanni na rayuwa mace za ki samu a matsayin ki na matar aure da kike gidan miji to ki nemi aljanna da wannan auren naki ki nemi aljanna duk taimakon ki zama yan bakin ciki manna illal khairi duk abin da miji zai ma ke haushi kike ji ko kyauta ya gani kike saboda ke a tunanin ki an fada miki ya mutu ya bar miki kuɗi in ya kyauta fili ga ƴan uwansa kina nan sai kin kwana uku cikin bakin ciki dan me yake bayar da dukiyar mu kowa da dukiyar sa Allah ya ba abin da Allah zai hana ƴaƴanki ke da ki ikhlasi ke nufi Allah in ya mutu bai bar su da ko sisi ba raban su za su samu ke ki nemi aljanna ki a gaban ki da ka mata suna ba da gudunmuwa ta kowane bangare na rayuwa sannan ko musamman ma ku kuka zo kuka kafa wata kungiya haka normal mace za ta ba da gudunmuwa a komai to yanzu kuma sai kuka tsara sanyawa kanku wani aiki na musamman cewa safinatun najati sunan kungiyarku wannan shine jirgin ruwan tsira to wa za ku tsirar ai za ku tsirar da marasa ƙarfi da marayu da talakawa da sasanta aure da dukkan al'amuran da za ku yi na yau da kullum to wannan kadai ya ishe ku
aikin da za ku ba musulunci wajen neman aljanna naka kada ku yi kasa a kuiwa ko kadan wajen ilimin addini domin duk abin da zaka bayar gudunmuwa na addini to kana da ilimin shi ka ku bari kasa a kuiwa wajen neman ilimin addini ilimin shari'a ka ku yi kasa a kuiwa wajen hukunce-hukunce na musulunci a matsayinku na yan kungiya ya kamata a ce kuna da wani darasi na musamman na addini wasu da na zauna da su sun haddace alqur'ani wasu sai iya to mace ta haddace alqur'ani ya kamata a ce ta iya tafsirin suratul baqara ta iya tafsirin suratul nisa ta iya tafsirin suratul nur ta iya tafsirin suratul talaq ta iya tafsirin suratul mujadala ta iya tafsirin wasu surori dai da specific da suratul ahzab wanda Allah madaukakin sarki ya kukunce kukuncen mata da abubuwan su to ya kamata a ce duk kin iya waɗannan ababa ki dage shi yasa za ku ga a kasashen waje kasashen larabawa duk makarantun mata ba wata mace da za ta gama secondary sai ta iya suratul nisa sai ta iya suratul nur sai ta iya suratul talaq sai ta iya suratul mujadala duk wasu surori bakwai aka dauka alqur'ani kowace mace da za ta gama secondary ko science ko art ko arabic ko menene za ta yi sai ta san wannan tafsirin domin muna buƙatar mace da ta san hukuncen addini musaffafa akan addini wanda ita kanta wata taska ce ta ilimin addini musamman waɗannan surorin da suka haɗe da duk hukuncen mata in kika san wannan hukunce-hukunce suratul baqara kika san hukunce-hukunce suratul nisa kika san hukunce-hukunce suratul nur kika san hukunce-hukunce suratul ahzab kika san hukunce-hukunce suratul mujadala kika san hukunce-hukunce suratul talaq kika to ai da yawa daga cikin al'amuran addini da ya shafa da maganganun malamai da zake gani kin zama cikakkiyar wanda mata a ko ina za su zo su nemi fatawa a wajenki kuma kina da masdari da kika rike da za su ba su ilimi to wannan shine abu na farko abu na biyu ikhlasi ku yi dan Allah kada ki sa wai ki burge wasu mutane a ce kuna aikin addini kuna menene a'a tsabar kawai dan Allah kuke yi ku nemi lada wajen Allah wannan ikhlasi shi zai sa ba ruwanki da waccan shugaba ce waccan trejara ce waccan duk inda aka ajje kiki aiki domin duk wanda kaga yana rigima kan matsayi mansab din da zai samu to ba dan Allah yake ba amma duk wanda aka ce baka hasada dan an ce waccan amira ce duk abin da ta saki zaki ba ita kike girmamawa ba addinin Allah kike girmama da aka ce abu shugabanci abin da zaka ce ki kawai kake abin da ya saba ma Allah ma in ta ce ki tashi can da ko ruwa kake ce ita wace ce waye mijinta ai wace ce sai ki ruga a matsayin ta ta shugaba in kuka rike ikhlasi shine za ku girmama juna sannan abu na gaba amana ku rike amana da yawa daga cikin kungiyoyin addini ana yin su ne kawai cimici da yawa daga cikin kungiyoyin mu na da'awa wani ya zama shugaban kungiya kawai dan ya rinka samu nan ne ce fanansa ai ba haka bane ba inda aiki lada zaka yi aiki a baka wal amilina alaiha amma kakka zo ka daga zuwa duk wanda ka tambaya an bada 100 a rabawa marayu ya cinye 60 in ka tambaye shi sai ce wai wal amilina alaiha haka aka ce amilina alaiha ka cinye kudin ga baki ɗaya na amilina alaiha kun san ba wanda yafi malamai iya tawili da cin kudin jama'a in suka yi tawili sai mutum ya zo yana ta ce ma ai wal amilina alaiha al amilina alaiha yana da hudud in na dauko dan kwadago ya anso kudi daga nan ya raba mutane 5,000 zan bashi to dan me ni na ci 10,000 kina wai almi ne da alaiha ba wai maftuh bane ba in samu 100 in cinye 80 kuma yanzu ina wal amili na alaiha wal amil kai kai aikin kai ne amil din kai ne kai kai aka taimaka a kungiyar to dan haka ku rike amana duk abin da za ku yi yi domin Allah ku rike amana ku sa taimakon a gabanku sannan abu na gaba ku zamanto ku a cikin kungiyoyinku bayan aiki kuna sa kudinku contribution nawa ake bayarwa
kuma kun fada abun membobi kun samu members da yawa an cike form an yi sayinin an yi komai kowace ta yi alƙawarin a wata a sati za ta bayar wato kada ku dogara da kaiwa kawai aiki ya taso mu je gidan wani mai kuɗi wani dan siyasa wani menene mu roke shi da yawa daga mutanen nan su suke gani za su yi kawai kun zama mabarata yanci da addini saboda su ba su yarda da wani ma kawai dan ku je ku ce bai taimaka ba zai baku ba Allah ne a gaban su ba tunda mu muna yi muna gani naga wata kungiya take ba mu labari ta je wajen wani ya taimaka musu ya musu alƙawari ranar Laraba su zo su karbi miliyan 2 suna ta murna ranar Laraba suka dago da amira da treasurer da secretary su hudu suka zo a palace yace aha ba to ai ko yanzu miliyan 2 zan bada ta adu ai ba haka nake bukata ba ai da nace ku zo to so nake ku zo da dan kyamarori da jawabi a sassa shikenan in tashi in ce nagode wa Allah yadda ku kawo wannan ga miliyan 2 suka zo suka tambaye ni batawato ya nace ku je ku kakkafa ni zan kawo muku kyamarori uku ma duk ku kafa mushi da fitiltulu duk a sa shi ku cika mushi da microphone a cika ku zuzzuga shi ya baku bai da ladan komai wajen Allah ku ku je ku yi aiki da kudu ku kyale shi ku kaga ku ya kamata ku yi contribution nawa za ku bayar kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya karanta ya koya mana da kaɗan da yawa duk ɗaya ne tunda ya nemi a yi taimako sai na Abubakar ya kawo dukiyarsa ga baki ɗaya sai na Umar ya raba ya kawo sai na Usman ya raba ya kawo wani ya kawo wani ya je ya ɗauko tafi na sha'ir kamar yanzu ya ɗauko taliya guda ɗaya ya taho da ita munafukai suka zauna suka yi rinka zanɗanjin zandansa to ji wani iyayi shi duk ana kawo dukiya shi ya taho da wani tafin hannunsa wa shi dima a ce ya duka Allah kuma ya saukar da alqur'ani kun karanta a cikin surati tauba allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati wallazina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhirallahu minhum wa lahum adhabun alim Allah sai kare wannan shi yasa aka ce ita percentage din dukiya sadaka ita percentage Allah yake kallo ba yawa in ina da miliyan ɗaya na taimaka da dubu miliyan ɗaya da dubu goma to abinda za a ce na kasa dukiya ta duk so ɗari na ba da 1% percent ɗaya na bayar amma in ina da dubu ɗaya na ɗauki 500 na jefa kaga wancan dubu goma ya ba to na fi shi lada wajen Allah domin sai a ce ni dukiya ta rabi na raba na ba da rabi tunda Allah ya san me ya ba mu dan Allah ya ba ni kuɗi ba wai dan nafi kowa bane ba kawai kaddara ce babu wani dalili da zan ce to dan haka tunda percentage ake bayarwa in mai miliyan yayi to kai ma da kike da ɗari ɗinki to ida ɗarin ki ba da ko naira 50 kake ce gidan ku talauci ne gidan mijinki da kyar yake kawowa ki duba unguwar ku akwai wanda shi wannan bai iya kawowa da kyar din ki bashi shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace kan wata mace ta yi wa ta rena abinda za ta ba yar uwanta makotarta ko la prison je prison akai ta magana ne firsani satin wasu kace a'a ko fato wasu kace a'a du duniya ko da kofato kenan ta yi roman shi to ta kaiwa makociyarta hakenan babu to barantana ke da kika dafa kwanan masara kika yi tuwon masara kwano ɗaya barantana ke da kika ture jakar da taliya ko makaroni kin ga kenan min babu aula ke ya an fi ma cancanta a wajenki ki aika wani waje wani abu makota haka za ku zaburar da ƴan uwanku ku zaburar da mutane su taimaka wa addini su taimaka wa al'umma musamman yanzu kun ga halin da ake ciki irin wannan kungiyoyin naku su muke bukata kun ga dai yau yadda rayuwa ta koma kowa ya ji duk wani mai ce ko masu kuɗin ma suna ji barantana talakawan gama garin dari wanda su ne 80 ko 90% kowa yanzu rayuwar ta zama mabarazana wanda nan da shekara
takwas da ya wuce ko shekara 10 ko shekara 5 ba da ya wuce ba za ka taba tunanin rayuwar za ka kai haka ba a tunanin mu wallahi ba yanda za a ce muka taba hasko wai lokacin da masara za ta koma 1400 kwano dan Najeriya bai taba tunanin wannan ba baka taba tunani ba yar Hausa shinkafa za ka saye ta 2300 yar Hausa fa ba ta tura ba bamu taba tunanin ba zamu je buhun shinkafa Thailand sai mun ba da 67 mu dauka 67 bamu taba wannan tunanin ba kantin da nake zuwa a daura in yi sayayya da 30,000 nake zuwa in ce a dora mun shinkafa buhu biyu 7,400 in ce a dora mun taliya katan biyu 950,000 in ce a dora mun makaroni katan biyu 950,000 in ce a dora mun abin nan couscous katan daya 1,200 in ce a dora mun jarkan mai babba guda daya 4,700 in taho da 30,000 dina na gama wannan sayayya yau in naje kantin sai naje da 200,000 kuma sai an bukata na ƙara wani abu zan saya abin 30,000 yanzu ana bukata 200,000 in naje ba ta yi mun rayuwa ta koma to dama mu mun san Allah zai jarrabe mu kaɗan daga cikin dalilin da Allah ya jarrabe mu ai halinmu da ɗabi'unmu wa ya'fu an kathir ya kyale mu ma da yawa wasu abubuwa an daga mana kafa amma ja'ircin da muke yi wa Allah keta dokokin Allah da muke fito na fito da ubangiji da muke dare da rana dan mun ma shiga wannan rayuwar ba komai bane ba to gashi nan a garurukan musulmi ba kaji an ce wai za a yi bikin namiji ya aure namiji mace ta aure mace a garurukan musulmi ake samun waɗanda inda ake farfesun ƴan jarirai ana ci da sunan a samu mulki a garurukan musulmi ƴan lesbian mata ga sunan bila haddin ƴan luwaɗi bila haddin a garurukan musulmi riba cin haram ga sunan bila haddin a garurukan musulmi zalunci munafunci ƙarya da cin amana tsakanin miji da mata ma ga sunan bila haddin kaga duk wannan abinda muka shuka ne muke girma eh shugabanni shugabanni ne amma shugabannin ai daga cikin mu ne halayen mu ne da mutanen kirki ne mu ba yanda Allah zai zabo mana waɗannan rubaku rubaku ne mu aka kawo mana rubaku wa kadhalika nuwalli ba'dha dhalimina ba'dha bima kanu yaksimun Allah ya tsora mana su saboda mu ma zakatan mu bamu da baye da kyau to duk waɗannan ababan amma mu a matsayin mu na musulmi duk wannan zafin rayuwar duk wannan tsanani da mun malaman sun ce abu biyu ne yake jawo yake sa musulmi ya samu sauki abu na farko ya tuna ibtila'i ne Allah ya yi dangiyar jarrabe mu kan mu yi taraki kan mu yi ta zagi mu ta tsine wa mutane mu gyara kanmu shikenan ibtila'i ne mu yadda da kaddara ko mu rage rayuwarmu ta zama daidai wa daidai in abinci sau uku ake ci ki yadda mijin ki ya kawo sau biyu ki rinka kancanawa mu dawo rayuwar da manzon Allah ya bamu yace ana kasa ciki sau uku rabi abinci rabi iska rabi ruwa shikenan mu dawo kan koyarwar manzon Allah in da kwano ɗaya kike daba na shinkafa ki ce wa mai gidanki yau yanzu rabin kwano ma zai ishe mu ni manaji ki sawwake mishi in sai an dora da rana sai an dora da daddare ki ce a dora da daddare da rana mu rage mu ci da daddare wato dole sai mun yi takayyuf mun bi mun yadda rayuwar ta canza sai mu rage bukatu ba wai har yanzu ki rinka magana anko ba da mijinki har yanzu ki magana abu sutura mai tsada ba har yanzu ki rinka magana tashin hankalinki sai kin ci kin gyatse ba haka ake ba shikenan sai mu dawo rayuwar musulunci
mu ci abin da ya sawwaka ki tausasa mijinki ki ga halin da ake ciki wai shi samun sa ya karu ne samun mu duk bai karu ba amma musiba allinka linka amma da ba iyaka yafi karfin tunanin dan adam dole mata ku za ku khaffafa mazan a yanzu ke ce minista ta tsakar gida ta cikin gida ke zaki saita al'amura ya zamanto cewa yana rage radadi na wannan musiba bukatunki kina iyakar kokarinki kina rarrage shi kina sa abin da yake darura na dole shi ake yi duk wani abu haji wanda in ba a yi ba dai dan wahala za a sha a sha wahala ba za a yi ba barantana tahsili wanda ado ne da kalkali duk a bar shi a yadda da reality kullum ki rinka ce wa mijinki mun san rayuwa yadda in ya kawo Allah ya ma albarka Allah ya kara buri kana kokari zafin yanda abubuwan nan suka yi tsada har yau mun samu kwanan shinkafa kai alhamdulillah Allah ya kara ma buri mun ji dadi mu kuma za mu yi squeezing mu ga ya za ta yi kwana biyu uku har an samu masara kai mai gida yau har da nama duk rayuwar nan da ake ciki Allah ya ma albarka ya kara ma buri to da yawa maza za su samu relief su ji dadi su san cewa matar da suke aura tana son su tana kaunar su kuma tana son ci gaban su ba sa son ba ta son su ga sun gaza wannan shine abin da ya kamata ku yi fatan mu Allah madaukakin sarki ya taimake mu kamar yanda na faɗa muku muna da program yanzu haka karan waya ta nake taji dan na san saurara na suke shi yasa na sa ta a silent na san ana taji za mu wuce fatan mu wannan kungiya ta ku Allah ya sanya mata alkhairi kuma Allah ya sa ayyukan ku ci gaba da yi daki daki kuma ubangiji madaukakin sarki wannan halin da muke ciki na kasan mu da rayuwa Allah madaukakin sarki ka sauƙaƙe mana ubangiji madaukakin sarki ka kawo mana dauki Allah madaukakin sarki ka sanya mu ci jarrabawa da kake jarraba mu da su dare da rana Allah madaukakin sarki ka jarrabe mu da abin da yafi karfin mu Allah madaukakin sarki ka taimaki shugabannin mu ka ba su ikon yi mana adalci Allah ka agaza wa kasan mu Allah wannan tsananin rayuwa da ake fama da ita Allah ka mana maganin ta ubangiji madaukakin sarki ka kalle mu ba dan halin mu ba dan dabi'un mu ba dan ayyukan mu ba dan kai mai rahama ne Allah ka sa rahama a cikin rayuwar mu ubangiji madaukakin sarki ka albarkace mu ka albarkaci zuriyar mu ka albarkaci ƴaƴan mu ka albarkaci kasuwancin mu da sana'o'in mu da duk abin da muka sa gaba Allah ka sa albarka a ciki ubangiji madaukakin sarki ka taimaki mutanen Falastin Allah ka ba su nasara Allah ka taimake su Allah ka karya Yahudawa Allah ka karya ƴan Ingila ka karya America ka karya Germany da Espanya da Almania da Canada da duk sauran kasashen da suke daure gindi ana cin mutuncin musulmi ana kashe su ya zal jalal wal ikram ya Allah duk wanda suke mana ta'addanci a Najeriya din nan da ƴan bandit din nan da ƴan kidnappers din nan da waɗanda suke sace ƴaƴan musulmi da su inyamarai ko su mai da su kristoci da dukkan ƴan boko haram da duk wanda suke tada mana hankali Allah ka mana maganin su Allah ka mana maganin su Allah ka tona asirin masu taimaka musu Allah ka tona asirin masu ka informers da suke kai musu labarai Allah duk wanda yake ha'inta al'umma dan mu shiga kunci Allah ka mana maganin sa ya zal jalal wal ikram assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.